Al'umma duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga 'yan uwa muminai duk sanda muka yi bidiyo suna isar mana da saƙon yana kaiwa inda muke bukata saƙon ya kai. A wannan magana ce kai tsaye game da Muhammadawa. Na ce Muhammadawa 'yan ɗariƙa, 'yan shi'a, 'yan ƙadiriya da 'yan ashabul kafi da sauran muminai da suke zaune a Kano wanda suke kishin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A haƙiƙa 'yan uwa, lokaci ya yi da duniya ya kamata ta san matsayar Muhammadawa da matsayin mutanen Kano. Kun yi addu'a sosai game da aƙadiyar Abdul Jabbar. Dama kai kana naka ne, Allah na nasa. Idan kai addu'a ka bar wa Allah, to shi zai kawo maka mafita. Wa man yattaqillaha, Allah ce yaj'al lahu, sai Allah ce makaraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to mafitar ba daga gare shi tsarin wannan mafitar yake ba. A'a, Allah yake tsara yanda mafitar za ta zo. To Allah ne ya tsara yanda mafitar za ta zo. Shi yasa Allah ya fara raba kan waɗannan mutanen tun yanzu. Kwankwaso da shi kansa Abba. Dukansu biyu sun zalunci Malam Abdul Jabbar na rashin adalci. Kwankwaso, kana kan mulkin Kano, masu dogon gemun nan suka kawo Malam Ibrahim Shekarau sai da suka kada ka. Bayan ka faɗi suka rinka binka da sharri a cikin garin Kano da gidajen rediyon Kano, sharri ta yau ta gobe ta jibi ta gata. Bayan sharrin nan da mutanen nan suka yi maka, baka mulkin ma kai magana game da gemu, suka ɗauki magana duka masallatansu suna yawo da ita. Da masallatan cikin Kano har na wajen garin Kano suna zagin ka, maƙiyin annabi, maƙiyin sunna annabi, baka son addinin musulunci. Sheikh Abdul Jabbar ya tsaya kan ƙadiyan nan yana yaƙi da ita, maganar gemu ya rinka rushe ta, sai da ya gamsar da al'umma saboda kai. Amma kun kusa ko sau ɗaya lokacin da aka ba gwamnati baka iya gaya wa Abba duba al'amarin Kwankwasa ba, baka taɓa ba. Kana nufin haka Allah zai bakka, ba zai jarabce ka ba? Wannan rashin adalcin da kai haka Allah zai kyale ka? To ka fara gani ne da kai yau, wallahi sai dai in ka tuba. Abba kai kuma mun ganka a durƙushe a gaban Sheikh Abdul Jabbar, ya faɗo ta magana mai girma da bai kamata in nanata ta ba. ƴan uwa kun san magana. Ya ce ko za a yayi man lauhil mahfuz ya ga ba sunanka ne a rubuce ba. Kai, kana gabansa ba zan ma ci gaba da maganar ba. Sheikh Abdul Jabbar yi wannan maganar. Aka zo zaɓe, ka ci zaɓe, aka yi inconclusive, ya ce a'a a ba wanda ya ce, fito yana yaƙi. Sai da ya baƙin jini a wajen Ganduje. Wannan shine asalin rigimarsa da Ganduje da ta kai shi wannan yanayi, saboda kai kaɗai Abba, ba saboda wa'azinsa ba, saboda kai kaɗai. Bayan nan ya fito ya gaya al'ummarsa su yi katin zaɓe saboda kai. Suka yi katin zaɓe, suka fita tururuwa suka zaɓe ka Abba. Ka ci mulki. Me suke nema a wajenka? Adalci. Me suke nema? Adalci. Ba su ce ka cire Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Jabbar daga cikin ƙadiyar nan ba, daga cikin laifin nan ba. A'a, adalci suke bukata. Kuma shi Allah ya ce Ali, wala yajrimannakum shana'anu qaumin, Allah ce ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce kada ƙiyayyar wasu mutane ya hana ku yi musu adalci. Allah ce ku yi adalci. Lokacin da Malam Lawan ya yi wannan abun da aka kawo gabanka, ba kai nuna ƙarfin mulki ba, saboda kana da wata ajanja a ranka ko? Sai ka gaya wa al'umma cewa maganar ka ɗauke ta ka kai ta shuhura, ka ce su duba su fitar maka da me, da yana da laifi ko bai da laifi, don wannan abu ne da ya danganci malinta. To lokacin da ya kawo, me ya hana ka ɗauki ƙadiyar Abdul Jabbar ka kai ta shuhura, ka ce su duba maka, kuma ka gaya musu da babban murya, kai fa wannan dalilin da suka baka har gaban Allah shine mafitarka, shine shaidarka, dan kai ba karatu kai ba.
Idan suka duba wannan kadiyar suka ce ma Abdul Jabbar na da hannu a ciki, sai ka janye hannunka. Adalci kenan. In suka nuna cewa akwai wani abu da aka yi da ba daidai bane sai ka yi adalci, abinda kadai mutan Kano suka nemi a gunka Malam Abba. Ka ƙi. To dama ƙarshen ne zai zo. Dan shi mulki da kake gani, ka duba saman kanka za ka gani. Wane ya zo ya tafi. Dan Allah ke ba da mulki. Qulillahumma, in ji Allah, malikal mulki. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair, innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shine ke ba da mulkin sa ga wanda ya so a lokacin da ya so, yake karɓa mulkin sa ya kwaɓe shi ga wanda ya so a lokacin da ya so. Allah yana ɗauko ƙasƙantacce wanda bai isa ba daga cikin ashabul kafi, Allah zai bashi mulkin Kano. Kai da kake ganin ka kai kuma Allah zai kwace mulkin, dan shi komai a hannun Allah yake. Yan uwa, saƙon a dunkule shine dama sabuwar shekarar muke jira ta zo. To kun gane karatun ne ko in gaya muku? Ganduje da Abba da Sloan Tramol da masu gemun nan sun koma guri ɗaya, ita ce APC. Shin kun gane karatun ko sai na gaya muku? Wallahi in ba ku fito kun kwaci yancinku ba, wazifa a masallaci ma sai ya gagare ku. Za a zagi annabi, a ci mutuncin annabi, ba abinda kuka isa kuka yi. Yanzu maganar wani siyasa ni Kwankwasa ni waye, ku ajiye shi gefe, ku rabu da shi. Ku masu dangwale nake magana, ku ne kuke dangwale, ba 'yan siyasa ba. Saƙon shi ne, daga wannan shekarar ku fito ƙwanku da kwarkwatarku, ku yi mataimakin gwamnan Kano. Mun gan shi gurin maulidai ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma kafin ya hau wannan matsayin ya gaya wa duniya shi ɗan ɗariƙa ne. To ku gaya wa duniya ɗan ɗariƙa za ku yi a Kano. Don ƙuri'in Kano ta 'yan ɗariƙa ce, su suke ba da ƙuri'a. Ku fito ku gaya wa mutane. Daga yau su fara tallansa, 'yan ashabul kafi, inda gaske kuna kishin malamin ku. Mutan Kano kuna kishin ɗariƙarku. Mutan Kano kuna kishin kanku. Da gaske kanku kuke kishi, ba wani abu kuke kishi a baku kuɗi ba, da gaske. To ku fito daga yau ku nuna wa duniya ku mataimakin gwamna kuke, dan shi ɗan ɗariƙa ne. Ku fito ku yi tallansa. Me Kwankwasa ke takama in an yi iyo ni ne mai matasa, suwaye matasan 'yan dangwale. To ku fito kuma ku gaya wa duniya mataimakin gwamna za ku yi. In mutum ya ga dama ya ce siyasa ma muke yi. In ka ga dama ka ce siyasa, muna da damar da za mu ajiye malintar a gefe kuma mu yi siyasa, don su ma malaman suna siyasar, muna kallon su. Kuma mu ma 'yan ƙasa ne, muna da 'yancin ƙasa da mu yi siyasa, kun faɗa. In mutum ya ga dama ya ce siyasa muke ko kamfen muka fito mu yi wa mataimakin gwamna, ya faɗa. Amma wallahi tallahi mafitar ku 'yan ashabul kafi, da kai ku zo ku yi tallan mataimakin gwamna. Ɗan ɗariƙa ne gaba da bayansa, da iyayensa da gidansu da kowa ɗan ɗariƙa ne, kuma yana kishin ɗariƙa, kuma yana kishin malaminku, kuma yana kishin ɗariƙar. Ita za ku zo ku gaya wa duniya sai mataimakin gwamna. Daga yau ku fara liƙa hotunansa a motocinku da mashinanku da gurin aikinku, ku shiga gidan rediyo, ku hau Facebook, ku liƙa profile ɗinku, ku gaya wa duniya mataimakin gwamna kuke yi. Daga yau in kuka ji saƙona, ku fito ku fara. Daga yau ku fito ku fara. Ko ba komai za mu ce muna da alaƙa ai da shi Sheikh Abdul Jabbar. Dan ni secondary school ɗina Tarasu ne, duk wanda ya san ni Tarasu ya san nayi. Sheikh Malam Jamil Alƙadiri, Allah ya ƙara masa ilimi da tawaru'u, malami na ne da yake koyar da ni na hau a Tarasu da adab, ya ɗauke mu. Ya san ni haka ido da ido, in ya gani ya san ni. To muna da alaƙa da gurin ma in muka fito muka faɗa. Amma maganar gaskiya ne, wallahi tallahi sai kun fito kun kwaci yancinku. Ku fito ku ce mataimakin gwamna za ku yi. Zance wani Kwankwasiya, wani sai Abba, ku ajiye shi a gefe. Abba ba zai muku komai ba, ba zai taimaki malaminku ba. Wannan shine na farko. Na biyu na nan zuwa. Ku yi mana sharing 'yan uwa Muhammadawa su ji saƙon nan, su yaɗa saƙon nan ko ina cikin garin Kano. Ku fito ku yi mataimakin gwamna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.